masu kallon barkamu da daga hutar lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya. Malam ka ji hutar lokaci kana magana akan waɗansu wurare da musulunci ya yadda a yi duka domin tarbiyyantar da yara. Na'am. To misali kaga daga cikin abin gurare da malamai suka kawo cewa da farko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rataye bulala a jikin garu domin yara da masu hidima su ganta. Wannan tsoratarwa ne. Ba dukansu za a yi ba. Yanzu misali za ka ga gwamnati ta yadda a dokance a ba ɗan sanda kulki, amma an ba ɗan sanda kulki ne don ya zalunci ko ka an ba shi kulki ne don ya dinga dukan mutane. An ba shi kulki na farko in kaga kulki za ka ji tsoro, to shi aka fi so kakka yi abu tun da ka san za a dake ka da kulki. To amma in ta kama a dukan kuma kulkin zai masa amfani lokacin da kuma ya zama cewa hakanan za a ba soja bindiga a ba shi harshashi, ba ba shi bane da ya je harba mutane ba. Farko abin da ake so ya ba su tsoro kasi abin da za su. Hakanan za ka ga cewa an fito za ka ga an ba da bulalai na duka, amma ba dukan ake so a yi wasu ake a tsorata mutane da wannan. Soka wannan kulkin dan sanda da bindigar soja da abunan bulalar mobile da sauransu ba an ba su bane don su yi duka asali, don mutane su gansu su ji tsoro su bi doka. In ta kama kuma a yi hakanan za ka ga duk ƙasa ko ba a yi laifi ba za ka ga an tanadi jami'an tsaro, an tanadi kotu, an tanadi alƙali, an tanadi kurkuku, saboda an san ɗabi'an mutum ba zai taɓa rayuwa ba a ce gaba ɗaya ba a laifi ba. To sai aka tanadi abin da ko da laifin zai faru har ma da dokoki, za ga cewa dokoki wanda ya kaza a yi maka saboda an san akwai wanda zai yi. To kaga waɗannan abubuwa har ma akwai abubuwan da ba a faɗi za a yi su ba sai aka ba da ƙofa a shari'ar musulunci cewa a yi jihadi, shine abin da malamai suka kira ta'azir. Kaga akwai hudud, akwai ta'azir, abubuwan da shari'a ta yi masa iyaka, wanda ya kaza a yi masa iyaka kaza. Ragewa saba doka Allah ne, karawa zalunci ne. To wannan da shari'a ta yi musu iyaka ta faɗi yadda za a kama laifi da abin da za a mai laifin, ba a da iko a zo a yi dokar ƙara wannan abin ko ba da za a yi dokar rage wannan abin daga yadda yake. Akwai abubuwan da kuma aka bar shi baki buɗe cewa a za a yin ijtihadi na a ba mutane tsoro. So haka yara su zama ana sarrafa tsoronsu akan abin da za su yi ya cuce su ko kuma abin da za su yi amfane su, wannan tsoro mai kyau ne. To kaga sai aka ce a allaka bulala a jikin garu ko a wani guri don yara su ganta su ji tsoro cewa kamar za a dake su, amma so ake yi da ka nuna bulalar sai su masu zuwa su je su yi alwala. Kaga ana nuna musu cewa idan kuka ƙi bin umarni na baki to fa za a iya zuwa mataki na 2 ko na 3 ko na 4 ko na 5 ko na 6, wanda yake za mu faɗe su matakai wajen guda 8 da ake bi wajen sa yaro ya yi abu, tun daga bashi bayanin falalar abin da tsorata shi akan wanda bai ba zai iya cutuwa addininsa ko a duniya, da bashi labaran waɗanda suka yi nasara da waɗanda ba su yi nasara ba, da bashi lada akan yayi din, tunda yanzu shi ba lada yake samu ba, koyo da shi ake yi. Ka ba yaro kuɗi ya sallah, shi wannan yana ƙarami dama sallah bata riga ta zama lokacin da take ibada ba, so kake jikinsa ya ɗauka ya saba har zo lokacin da za ta zama wajibi a kansa. liya'ati alaihimul bulugu wa qad tamakkana zalika min qulubihim, haka mai risala yace ana koya ma yara waɗannan abubuwa ne don kafin su girma. Yanzu karatun Qur'ani da ake sa yara suke ta yi, ai karatun Qur'ani bai riga ya zama shine abin su ba, amma su ake su taso a kansa, su ake su taso da sallah. Bisa aka ce a umarci yaro da yin sallah yana shekara 7, sannan kuma a dake shi in baya sallah. Duka irin na tarbiyya ba duka irin na zalunci ba, wanda shi ma dukan sai mun kasa shi kashi. Akwai wanda fushi ne yake hada shi ya duka, akwai guraren da ba a doka, akwai kuma shi kansa iya daga hannun duka. Yawa shi na ta'azir shine ake daga hannu har sama. Akwai kuma wanda tsakiya ake tsaya ko wanda kuma ƙasa ake yi, haka tsakanin wanda za a da kan da abin da za a dake shi ba su da nisa, saboda kawai rankwashi ne da dan haba haka dan firgitarwa. To shi ma hawa ne dukan, ba yadda mutane suke zagewa mutum ya dauko belt ko dauko bulala ko dauko abin da ya sa yaro duka ga an faffasa masa baya, an jijji masa rauni. Wannan kaga cire masa tausayi ake yi, ana dada hura fushinsa
yadda da koya masa rashin imani da rashin tausayi da azabtar da shi da ake hayyade da jin tsoron azabtarwa ya zo ya tashi dan ta'adda. To irin waɗannan dama ba koyawa addini ce ta ce a irin wannan dukan ba, za ka ga an ɗaga yaro sama ana ta tafka masa bulala duk ta yi shati a jikinsa, an jijji masa rauni, ko a sa abu mai kaifi ko abu mai tsini. Duk waɗannan malamai sun ce baya cikin koyawa ta addini ai wannan. To kaga ashe tsoron yana da amfani, ka zama tsoro tun daga haihuwar mutum har zuwa kabarinsa yana tafiya da tsoro, amma a babin inda tsoron yake zama abin yabo. Kuma ya dinga tafiya da jarumta tun daga ya ƙuruciyarsa har zuwa girmansa, a babin inda jarumta da tsayawa da togewa take da amfani a nuna masa. Sana nuna masa da kowanne da tsoro da jarumta maslaha ce. Maslaha ce. Yawwa ina ya kamata, dama shine hikima din. Hikima shine ka sanya kowane abu a inda ya kamata. So akwai lokacin da tsoron shi ya fi amfani sai a sarrafa shi, akwai inda kuma ka guduma shine jarumtar, ko ka ja da baya ka janye, ko kai maslaha da wanda yake makiyinka ne amma kai maslaha. Har a zo cikin babin mudarat da mudahana, wanda sun ce mudahana shi shari'a ta yarda da shi, domin shi mudahana shine ka ba da duniya, ka ba da addininka a baka duniya. Shi kuma mudarat shine ka ba da duniya a baka addininka. Aka hana ka yin addini sai ka ba da wani abu, sai ka ba da wani abin nan a baka kai addininka. Can kuma duniya kake so sai ka ba da addininka sai a baka duniya. Nashtaru dalalata bil huda. Duk sanda abin da kake a hannunka shine mai kyau sai ka ba da shi ka karɓi mara kyau, to mudahana kenan. Shi ko mudarat an hana ka yin abin da yake mai kyau sai ka ba da wani abu, to sai ka ba da wani abu don a baka dama kai wannan mai kyau din. To wannan babin duk shi ma sai an koya ma yaro ya san masale da mafasid, ya san tsoro inda yake da amfani da inda ba shi da amfani, da kuma inda abin da zai cutar da shi da inda zai amfane shi. To kaga shi tsoron amfaninsa kenan, da kuma cutarwarsa, da kuma yadda za a sarrafa shi a ci moriyarsa ba tare da an saba Allah ko kuma an sa shi yayi yawa ko yayi kaɗan ba. To haka da ita ma soyayya take. Soyayya tana da amfani kuma kusan ita ce jigo ma. Kusan ma wasu malamai suna ga tarbiyya da soyayya ya fi tarbiyya da ban tsoro. Wani za a tarbiyya da soyayya? A tewa yaro abin da zai so iyayensa. Ya zama yana ƙaunarsu. Ya zama yana ƙaunarsu, ƙauna hatta kai in suka sa shi yayi baya son ya saba musu. Baya son ya ga alamar, saboda murmushi da sakin fuska da kyautata masa, baya so ya ga da babansa ya haɗa fuska sai shiga damuwa, da babarsa ta haɗa fuska sai shiga damuwa. Baya son yayi abin da za su zo ba su ji daɗin abin ba. To kaga wannan yana cikin abin da ya kamata a ce an koyar da yara tun suna ƙanana. Na'am. Kai malam kai magana akan cewa abin nan soyayya, yadda yaro zai so iyayen shi da sauransu. Malam shi ma cikin sufofin da ake halittar mutum da su, ya za yaro ya so iyayen shi, kuma ya za iyayen shi sa yaro ya dinga son su kuma yana musu biyayya saboda irin wannan kauna da yake musu. To kamar yadda yake dukkan halitta ma an halicce su akan so, ko musamman san jinsi da san iyaye. Yanzu ka duba kura, duk irin kuran takarta ba ta taɓa yayanta. Yasa ake cewa ramin kura sai 'ya'yanta, kuma za ta je ta kashe ɗan wani ta kawo wa ɗanta ya ci, saboda an sa mata wannan tausayin cewa ba ta ba 'ya'yanta da yunwa ba. To haka nan kaga ashe wannan so halitta ce, duk da zaka ga wani mugu ne a wani guri amma sai kai kuma yana son wani abu. Yanzu ka duba Fir'auna, yana bi gida yana kashe yara, amma da yake yana son matarsa, da ta ɗau wani jaririn ce la taɓa tulo. First lady. Kusa da filawar kawai da nake cewa. Wala an gidan Fir'auna ana wannan abu. Duk da irin kashe yara yake, amma wannan yaran. Duk mulki shi mara da jabaruti shi. Ta ce la taɓa tulo a sa an ya fara. Aka ce an gama first lady. A excellency an gama. Haka za yi. An wuce gurin. So ƙauna duk inda take tana da tasiri. Wata rawani ya tambayi Hajjaji bin Yusuf Sakafi, saboda ya ga yadda ake jarumta da ake ta kashe mutane da sauransu. Dan kankan da sai ya ce Amir, ana dan wasa ku da mata? Ya ce shedani ka dauke ni. Ya ce har karkashin takalmin matata na taɓa sun bata don ba ta hakuri. Wannan hayaniya ba ko ake a waje ba. Kaga ashe kaga wannan ɗabi'a ta so tana sarrafa mutum fiye da tsoro. Yanzu wannan kaga a babin tsoro ba zai ba, amma a babin so ya sarrafa shi har ya kwanta a ƙasa, amma a babin tsoro kansa a tsaye yake. Kuma da yawa suna cewa abinda suke so shi ya fi halakar da su.
yanzu akwai wanda yake son wata mata ya ce mata ina son ki sanda ko a wuta Allah ya saki na yadda in shiga wuta mu zauna a ciki. So ina take ya ce shi a lahira babu ruwansa da ko aljanna aka saka shi ko wuta, ina aka saka ta, in ta yi wuta to a sa shi a wuta, in ta yi aljanna a sa shi a aljanna. Kaga wannan son ya zama na hauka. Akwai kuma wanda ya ce yana bauta wa Allah ne saboda ya halicci wacce yake so, yana bauta Allah saboda ya halitta masa wacce yake so. Kaga kenan ba yana bauta Allah dan ya cancanci bauta ba, dan ya masa abin da yake so shi da ya halitta masa masoyi. Kaga ashe so yakan zama in ka duba cikin Rawdatul Muhibbin na Ibn Qayyim da kuma irin su littafin Ibn Hazm Dawqal Hamama da sauran littafai da aka wallafa akan hub, menene hub, zaka ga cewa sun fi ma bayani akan, sai ka ga jarumin gaske yanzu kamar Imrul Qais me ya kashe shi, kauna ce ta kashe shi, amma kuma jarumta fa wa ma zarafar ainaki illa li tudribi bi sahabiki fi ashari qalbi muqattali agarraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahama ta'muru qalbi fa'ali. Kaga ashe duk da waccan jarumtar tasa yana zuga kansa jarumi, amma kuma gashi mace ta karya shi, kuma dalilin mutuwar sama akan mace ne. To kaga ashe kenan so abu ne da yake da muhimmanci, shi yasa zaka ga ba a kore ma Allah so ba. Aka ce Allah yana so, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yuhibbu tawabin, yuhibbu salah, yuhibbu kullu muqtalin. Baya so yana so, baya so yana so. Allah sai da ya faɗi gurare guda 8 da yake son wani abu, ya faɗi abubuwa guda 14 alqur'ani waɗanda baya so. La yuhibbul fasad, la yuhibbu kullu kafarin asid, la yuhibbu muqtalan fakhura. Kaga ashe kenan so ɗabi'a ce mai kyau. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku so Allah, ku so ni, ku so yan uwanku. Salasun man kunna fi wajada halawatul iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu. Nukaji la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. To magana so magana ce da abu ne mai kyau, amma so yakan iya zama kamar yadda khaufin yake, zai iya tsayartar da mutum, zai iya halakar da mutum. So da haka ashe kuma za a iya, wanda kake so za ka iya masa fiye da abin da wanda kake tsoro za ka yi masa. To ashe kaga kenan a sarrafa son yaro ya zama cewa an nuna masa ga abin da ake so kuma ya cancanci a so shi. Na farko a fara nuna masa Allah da ya halicce shi, Allah da ya halicce ka, mu haihuwa ka kawai muka yi, shi ya kamata ka fara so fiye da komai, shi ya kamata ka girma fiye da komai, shi ya kamata ka kaunata fiye da komai. Sai kuma san iyayen da suka, annabin da aka aiko masa ya so manzo Allah ya gaya masa ayi manzo Allah wace hidima da wani aiki da shari'a da komai Allah ya mana ne ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma iyayen da suka haife shi, sai san dangi, sai san yan uwa. Haka nan soyayya za ta tafiya tana ginuwa a zuciyar mutum har ya zama cewa ya yi so mai amfani, so na ƙauna, so na soyayya, so na gaskiya. Har kuma ta kai ma ya zo zuyina lin nasu hubbu shahawati minan nisa, ya zo shi ma haifi ya aure, yana son matar, yana son ƴaƴan. Saboda haka so muhimmin al'amari ne. Zaka ga gabaki ɗaya ma rayuwa so shine ginshikinta. Ibn Qayyim yana faɗa cewa al-hubb huwa ar-ra's, sai ta al-khawf wa ar-raja'u min al-janahan. Shi ƙauna shi ne kan, sannan wato fata da tsoro su ne kuma fuka-fukai. Rayuwarka gaba ɗaya ko wajen Allah za ka, koma ina za ka shiga a duniya, in ka tafi da waɗannan ba za ka yi asara ba. Kana son abu, kana dagewa ka neme shi, kuma kana jin tsoron ba zai faru ba. Yawwa kana fata kuma ya faru. Mai tafiya kasuwa, ai da wanda abu yake tafiya guda. Kana son sana'ar da zaka je ka yi, amma za a ci riba ko ba za a ci ba. Kana fatan za a ci riba, kana tsoron ka a faɗi. Wanda zai yi tafiya zaka ji Allah ya kiyaye, Allah ya dawo lafiya. So da ana ga wasu tafi ba su dawo lafiya ba. Kaga haka nan wanda ya kwanta zan cewa a tashi lafiya, wanda ya tafi ana a dawo lafiya. Duk tsoro ne, khaufu ne, daraja a kansa ake ta tafiya. Wanda ya tafi an zo jaraba, ka je ka yi karatu an zo jaraba, kana khauf ka faɗi, kana raja ka ci jaraba. To waɗannan abubuwan aka gina yaro a kai, zai tashi wato ya samu tawazun, wato ba a bar so kadai ya tafi ba, in yayi yawa sai ya masa illa, ko ba a bar tsoro kadai ya tafi ba, an haɗa masa so da ƙauna kuma da tsoro na abin da zai cutar da shi da kuma san abin da zai amfane shi. Kuma an gaya masa so ibada ne, tsoro ma ibada ne. Sannan kuma tsoro din nan al'ada ce,
kuma shi ma soyayya nan al'ada ce sannan kuma tsoron nan rayuwa ce akwai ta a cikin rayuwa akwai a cikin komai haka nan kaunan nan akwai a cikin komai kuma ga abin da ya kamata ya kaunata ga abin da bai kamata ya kaunata ba kaga an yi wa soyayya saiti yadda wanda yake da ita ba zai cutu ba. Mana kai bayanin cewa soyayya ta kan sa da ya dinga ma iyayensa biyayya ba tare da sun dake shi ba ba tare da sun yi wani abu da zai cutar da shi ko wani abu sauransu ba. Dole ma iyaye su san cewa shin akwai wasu abubuwa da ya kamata su dinga ma yaro misali na ira tun yana karami ana dan rungume shi ko ana lallashin shi ana mishi kaza da sauransu wanda zai sa ya kaunace su har ya zamanto zai yana musu biyayya amma wannan za mu ji shi a majalisin daga washe Allah masu kallon mu duka nan lokaci mana halin sa sai da Allah ya saki tara mu a majalisin na gaba za mu daura ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.